Masu saurare barkanmu da kasancewa da kasancewa da daidai wannan lokaci. Kuma kafin mai suna Zinariya wanda maman ta rubuta. Gaba ɗaya na ji yanayin wani iri. Ina zaune har 5:30 sai da na ji ana shirin tada asubahi. Kafin na yunƙura na nufi toilet na yi alwala na gabatar da raka'atayn fajr na sallar asubahi. Ina zaune har hantsi kafin na miƙe na fito farfajiyar gidan na fara aikin da na saba. Karfe 8 na kammala komai na zauna a ƙofar kicin ɗin hajjiyar gidan. Yau dai an yi abin kirki an sauko da wuri. Ke Zinariya, wai ita wannan madam ɗin ba za ta iya kiran sunan kurum ba sai ta haɗa ni da ke? Cikin masifa nake mita nema. Mene? Na ji ta ce tana kallo na. Na ce ina kwana? Bata amsa mini ba sai cewa ta yi, je ki gyara min ɗaki. Cikin raina na ce za a fita kenan. Domin in har ta ce in je in mata gyarawar haka, na san fita za ta yi, duk da bata ce min fitar ne za ta yi ba. Ana sanin fitarta sai dai na gaba kowa a gida. Ta fito daga wanka. Sai da na jira na gama shiryawa sannan na shiga ɗakin na gyara mata. Ina fitowa na tsaya gaban miro da ke upstairs ɗin ina kallon fuskata. Zaro ido na yi ina faɗin kan bala'i haka ne kuma tuttuka? Kai! Wallahi kuma tunai sosai. Ai ko zan kira innarmu na shaida mata Zinariyarta ta fara zama bakutuwa. Ga jikinta ma ya fara murjewa 'yar baka ta fara haske. Cike da zallar yarinta take magana. Sai da naga haske ya haska ni sannan na tuna ashe da kamara a gidan. Kallon kamaran na yi ina maguɗa baki na ce, kalle ni da kyau kiba ne jikina ya murje. Subhanallahi lafiya? Ke da wa kike magana? Cewar wannan bakuwa. Sumsum na ɗauki kayan shara na ƙarasa saukowa kamar munafuka. Turaren wuta na kunna tare da faɗa gidan da kamshi zuwa lokacin Madam Salima ta gama girki. Ni ina can ina zagaye gida da turare ina haɗawa da shiririta. Wannan yarinyar akwai shiririta wallahi. Cewar Aisha a lokacin da suke yin breakfast. Wa kenan? Salima ta faɗa tana kallonta. Mai aikin ki mana? Bata ce mata komai ba ta ci gaba da abin da take. Wannan yarinyar bana tunanin ta cika 17. Yanzu wai ta cika 16 ma? Aisha ta ce. Haba, ai dole sa a zuba ruwan shiririta mana. Amma ya kamata a ce tana makaranta ne yanzu. Kawai Salima ta ce, sannan ta duba Aisha ta faɗi. Suna da halin kai ta makaranta samar ma ba za su turo ta neman kuɗi ba. Aisha za ta yi magana Salima ta ɗaga mata hannu tare da faɗin. Don Allah ban san tsoro. Ta miƙe ta ɗauki na'ura tana kallon shirman da Zinariya ta yi ɗazu. Duk wani motsinta tana kallo da yadda ta dinga taɓa kumatunta. Kaki ta yi tare da rufewa ta miƙe ta ɗauki kiɗin motarta suka fita. Ina kwance na ji fitar motarta. Taɓe baki na yi tare da faɗin. Zan sha barci na more. Sai kusan la'asar na farka. Ina zaune ina jiran dawowarta don na fara jin yunwa wallahi. Kuma ta ce na daina girki sai in tana nan. Saboda ina cika mata magi da mai cikin abinci ita kuma ba su ɗin. Ni kuma gaskiya ba na son girki salamlam don a gidanmu ba haka muka saba girki ba. Kicin na shiga na buɗe firiza na ɗauko ragowar taliyar da muka yi jiya na ɗuma na ci kayana na koma ɗakina. Sai 4:30 ta dawo gidan. Ina ji tana hon alamar ta dawo banza na yi da ita. Sai da na ji kamar za ta tashi gidan kafin na nufi parking space ɗin ina mata barka da zuwa. Ke tun ɗazun ki ji ina hon bane da kika yi zaman ki? Ta yi maganar ta da nufar hanyar falo bayan ta buɗe but. Da harara na raka bayanta domin haushi ni kan fake bani idan ta yi magana ba ta kira sunana. Ina cikin gyaran bayan mun kammala da dare na ji tana kwala mini kira. Dan dakatawa na yi ina sake sauraro don sake tabbatar da ni ɗin ce ake kira ko kuwa. Zinariya! Na'am Madam Salima gani zuwa. Bayan na je ta kalle ni tare da faɗin. Ki shirya gobe ƙarfe 6 za mu yi tafiya. Zaro ido na yi waje ina faɗin. Tafiya ina?
O'o, ni dai a kai ni gidanmu ba ni zuwa ko ina wallahi. Banza ta yi da ita tare da haurawa sama. Ni wallahi kar a je a sayar da ni ma a sa na daina ganin innarmu. Cak Salima ta tsaya tare da juyowa ta yi mata wani irin kallo tana faɗin. An ce miki ko na sayar da ke kuɗi zan yi? 'Yar talaka da ke har kina da bakin da za ki ce kar a je a sayar da ke? Ke ba abin farin cikin ki bane a ce za a ke ta hazo da ke? Kar ki kawo mini shashanci. Tana kawowa nan ta yi shigewarta. Cikin ɓacin rai na gama gyaran kicin na koma ɗaki na ɗau waya zan kira innarmu. Ba ni da kati. Kamar na fashe da kuka saboda baƙin ciki. Gashi dare ya yi babu ta inda zan fita a gidan bari har in samu kati. Haka na kwanta cikin ɓacin rai. Ina idar da sallar asubahi na ji wani mugun ƙararrawa na ƙara kamar za a tashi kaina. Saboda neman fitina kaya kala uku kawai na saka a leda. Sai himar ɗina guda biyu. Shi kayan ma doguwar riga ce kawai na saka guda biyu. Sai fallon zani ɗaya da t-shirt. Ina isowa ta yi mini nuni da wata mota gidan ba na ga direba ne sai wannan bakuwa. Ita kuma tare da mijinta suke a mota. Gaisuwa ce kawai ya haɗa ni da matar. Don ita ma na ga alamar irin Madam Salima ce ba ta da sakewar fuska. Haka har muka iso airport nan muka iske wata babbar mata don za ta iya kai wasa da innarmu duk sajin Madam Salima wanda iya bayan rigar shi kawai nake iya kallo. Ni kam ina rakuɓe a gefen rungume da ɗan leda ta ina kallon. Haka na ga Madam ta shiga jirgi da mijinta baƙuwarta ma ta shiga. Da gaske ne matar nan so take lallai sai ta sayar da ni? Zaman 'yan bori ne tare da kurma ihu ina faɗin. Wayyo Allah innarmu! Wayyo na shiga tara na lalace. Subhanallah. Kalau kike kuwa 'yan nan? Wannan babbar matar ta faɗa tare da ɗago ni. Wayyo ni ku bar ni. Ni wurin innarmu zan tafi. Ni a kai ni gidanmu. Kururuwa ta sa security suka nufo wurin suna tambayar babu wanda zai sayar da ke. Mu je jirgin zai tafi. Wallahi ba zan je ko ina ba. Jama'a da ke wurin suka tsaya kallon ikon Allah. Da ƙyar aka ja ni zuwa cikin jirgi ina ihu ina fizgewa duk na haɗa gumi da majina. Zaunar da ni sai a kujera ta jikin windo kafin ita ma makari. Lokacin da jirgi zai tashi na kuma kurma ihu da ya sa mutanen toshe kunnuwansu. Ita kanta sai da ta ce, kai, wace irin yarinya ce ke da babu nutsuwa ta tafi. Ajiyan zuciya na dinga saukewa ina jin fiffika. A haka barke awon gaba da ni. Yayi biwa sai jinjina yarinta irin na Zinariya kuke. Har jirgin mu ya sauka a Egypt ina barci na. Sai da matar nan ta taɓa ni don ta tashe ni. Don ta ji jikina da zafi alamun zazzaɓi. Buɗe idanuwana da suka yi mini nauyi ne da ƙyar ina jin jikina na rawa saboda sanyi. Motar da zai kai mu duka cikin motar kuwa ina kwance jikin matar nan don na lura duk ta fi sikiri. To ɗaya muka haɗa ido da Madam Salima. Shi ma ba wani kallon arziki ta yi mini ba. Hotel ɗin da muka je a ɗakin matar da na zauna ita kuma Madam tana tare da mijinta. Ko abinci ban iya ci ba. Ruwan zafi na sha nan na dinga kwara amai. Hankalin Antibi ya tashi dan ta kira Salima ta shigo ɗakin. Ko da yarinyar ta kwaso ciki ne na zo ina yawo da ita. Wannan mummunar kalmar sai mugun dokar mummunar kalmar. Kallonta na da jajayen idanuna da suka rine don bala'i na masa. Ni ba 'yar iska ba ce. Salima ta ce, in ke ba 'yar iska ba ce amayen menene kike wa mutane? Ke ni ba za ki saka ni a masifa ba, akwai jirgin da zai juya wallahi zan saka ki mayar da ke inda kika fi. Antibi ta ce, haba ya isa Salima wace irin magana kike faɗa haka? Yarinyar nan dai mai aikin ki ce, a gidanki take zaune. Ta yaya za ta yi ciki bayan kuna cikin gida ɗaya? Na sani ko tana biye da dare? Ni tun da uwata ta haife ni ba a taɓa faɗa mini mummunan kalma irin wanda Madam Salima take yaɓa mini yanzu ba. Ni ba 'yar iska ba ce wallahi. Ni ba 'yar iska ba ce. Allah sai ya saka mu. Ko rufe baki ban yi ba wani aman ya sake kwace mu da salallami suka ɗauka.
Kin gani ko Aunty B? Ni dai wallahi ba za a saka na uku ba. Fara tun wuri ta koma inda take. Ni dai tun da na miƙe da niyyar barin ɗakin, Hadiza ta ɗebe ni ban sake sanin inda kaina yake ba. Sai farkawa ne na ganni a kwance gadon asibiti. Kai, sai dai a daidai nan za mu da aya. Masu sauraron mu ku tare mu a cikin shiri na gaba don jin yadda za ta kaya. Ta ku sha'awa na ta Abdullahi.